ce malam zalimu, malam zalimu, malam zalimu, malam zalimu, na ce malam zalimu, malam zalimu, malam zalimu. Carbinsa guda takwas, tabarminsa guda takwas, buzunsa guda takwas, alkyambarsa guda takwas, rawaninsa guda takwas, littafinsa guda takwas, ga matansa guda takwas. Haba, malam zalimu, kai, malam zalimu, na ce malam zalimu, malam zalimu, malam zalimu, malam za, malam za, malam zalimu, malam zalimu, malam zalimu. Na zo wucewa na ga wannan gari ya burge ni, na ce to bari in tsaya ku karɓi abin arziki. Ina tafiya garuruwa, kasuwanni, gabar da yamma, kudu, arewa, babu inda ban je sun gani na gansu ba. Zuwa na wannan gari ku ɗauka cewa alheri dai zo muku. Kuna san alheri? To shi kenan, inna ma amurhu idza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun. Na je Yobe, na sai da magani. Na je Lagos, na sai da magani. Na shiga Abuja, na sai da magani. Na je Gombe, na sai da magani. Na shiga Bauchi, na sai da magani. Katsina, na ba su magani. Daura, na ba su magani. Duk inda kake tsammani, na ba su magani. Maganin nan da nake idan waɗannan garuruwa ne da tsada nake sayarwa, amma zama na zuwa na wannan gari za ku karɓi wannan magani a sadaka. In Allah ya yarda zuwa na wannan garin ku tabbata alheri ya zo muku. Ya ku ce alheri ya zo mana, a aljihunmu. Kuna so? Inna ma amruhu idza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun. Kun ga wannan maganin? Kun ga wannan laya? To in kun ji an ce gidigat, wannan ce gidigat. Wannan layar babu maganin da ba ta yi a duniya. Duk maganin da ka sani, duk cutar da ka sani, wannan layar tana maganin abu. Ko mace ce ba ta da lafiya, an kai ta asibiti za ta haihu, ku ɗauko ta ku dawo da ita gida, a jiƙa mata ruwan wannan layar, a ba ta sha, za ta miki. Kowace irin larura ce, wannan layar za ta yi maganinta. Ko me? Ina masu neman kuɗi ido buɗe, daga hannun ganshi. Wanda yake neman kuɗi ido buɗe, ina masu neman aure ido buɗe. Wannan maganin, wannan layar wanda duk ika karɓe ta ɗauka cewar ya saba alherin da ba zai ƙare masa ba. Ku ɗauka cewar alheri ne izo muku har gadon batunku. Wanda yake buƙatar wannan laya naira 100 ce tak zai siya. Jama'a kun ga wannan layar? Zan kirawo wani bawan Allah yanzu a nan gurin. Salamu alaikum. Zai kewaya. Malam mai laya, ina da magana. To Allah isa. Alka ta malam baka da
Barkanmu da wannan lokaci. Yawwa. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Kana da matsala ne ta kuɗi ko kuwa kana da wata matsala ne ta wajen wata mace da kake nema? Ni tambaya nake da ita game da wannan laya. To, Shin wannan laya taka tana maganin mutuwa? Tana maganin mutuwa? kai dan wace bil kuma mahaukaci ce kai. Bai kama da mahaukaci ya kai mahaukaci ta fi ka? Ka taɓa ganin layar da za a ce tana maganin tsufa ko tana maganin mutuwa? Kai dan wani gari ne kai? Ina ka taɓa ganin Dan mahaukaciyar garin ku ne ni. Ko baka ji ba? yanzu kai ka duba ka ce wai maganin mutuwa. To ba kai bayani ba kace kana da magani ba irin maganin abin da ya yi zan wannan laya ki buɗe aljihunsa ilala abin da yake aljihunsa zai samu biyan bukata in ka same ta to ko bankin duniya ba zai shiga aljihunka ba bankin duniya in ya shiga aljihunka Allah ya tsina albarka wallahi bankin duniya bai shiga aljihunka ba samun wannan laya da kai biyan bukata da ina da wanda duk yake buƙatar wannan laya ya fito da naira 100 ya rike a hannu zan ba wa yaro a ba a najimar wannan yaron zan ba shi laya kun ba hijja duk wanda yake buƙatar wannan laya zai karɓi wannan laya ya rike naira 100 a hannu idan na zagayo ni da kaina kuma zan zagayo in karɓi wannan naira. Wanda ya karɓi wannan laya idefa a aljihu to wannan laya ba ta yi. An fahimta? Inna ma amurhu idza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun. Wanda yake neman biyan bukata ya samu. Gaba ɗaya mu kudu da arewa. Ya ka zagaya. Duk wanda yake bukata ka bashi. Amma kar ka karɓi naira. Ka gani? Kare karɓi naira 100 kai dai ka ba shi laya in ci an gama mala a zagaya Allah ina da tambaya to madalla Allah ya sa muna yi wanda za mu tambaya aljanu ne suke damu za ta yi mun maganin aljanu ai wannan layar babu abin da ba ta magani ko mace mai ciki ce aka kai ta asibiti za ta haihu to ko ta ma ku da gida ku tuka wannan layar amma ko ta karamin yar ta a gidan tana da aljanu aljanun kuma aljanun dai ta baki suke so su fito to shi ne ka karɓo wannan layar ku dinga samun mata a bakin ta tana kwana da wannan layar an gama ta kula da ta gama madalla to mala ina tambaya to madalla akwai wani yayana to akwai da yayi ciwon ba su ne to inda Allah zai sa wanda duk ya karɓa layar nan ya rike to in fito da naira 100 in na zo yanzu nan zan karɓa inna ma amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun wanda na bawa naira laya ya bani gida ne ya kwariya ya kwariya ko mace mai ciki ce aka kai ta asibiti za ta haihu har ku kai ta asibitin ku fito da ita ku zo ku jika mata wannan layin ta sha za ta haihu sai dai ku ji bayan kawai ta haihu ka ta ba da tambaya to madalla kamar ni mai neman kuɗi da me zan hada yawwa za ka je kofar banki kofar bankin unguwar sai ka ɗebi ƙasar wannan kofar bankin sai ka tsora akan layar ka fahimta ku sai ka bari idan an zo ana biyan yan sanda albashi ka bari da garjin rana ana biyan yan sanda albashi ka fahimta ku to ka kawai ka tafi direct zuwa gurin teburin da aka zuba kudin kan na tsorata ka tafi direct ka cika aljihunka da kudin nan ka ɗebi iya ɗibanka ko ina zan yi suka ko ai kaga ko yan sanda ko soja ana biyan albashi ka bari sai ana biyan albashi